mutanen da suka yi wannan tsayar kawata haka da yawansu muka magana a su wani suka fushi cewa ya cuce su tunda ya sa sun bar kwankwaso da zama cewa su gas tafi da shi za a su da su kuma ga shi sun riga sun ja layi su sun zankale sun riga malam masallaci sun faɗi maganganu da ba za su iya komawa ba a waɗansu ma a cikin suke cewa ba mu ba shi ba a bara wada mutum banza ne kaza ya samu shi ya sa muka kaza to duk da aka yi wannan ta wuce to wannan kuma lokacin da ya zo wannan tun ba a fi shekara ɗaya gwamnati ba kenan lokacin kawai ya ƙoshi da mulki ne so yake ɗaya da ƙawata sa ba inda za shi don lokacin bai tunanin ya taho abc ba to wataƙila wannan tsaya da ƙawata ka da ya a camcin su kuma abc suka ga lagonsa sai suka sa masa tarko suka ja shi suke ta zawarcinsa aka ba shi a tsaworin yanzu za a ba shi tikiti in ya ci zaɓe ma fi kwacewa za a yi ba zai ci zaɓe ba kaza aka dinga ziga shi har ya yadda da cewa wai su wa'annan mutanen da suka masa azaba da suka masa ta farko a 2019 suka masa suka kwace kwaɓen ya ci yana ji yana kallo suka zo a 2023 din suka yi attempting su kwace zaben Allah bai basu ba wai sai suka zo kuma su ne masoyansa har yake an karin cewa ai su ne masoyansa sun fi sansa da kwankwaso ya yadda sun fi sansa da kwankwaso har yake faɗa wa wasu shakikansa cewa masoyansa ne su sun fi sansa da kwankwaso ya tura kansu saboda a ganin su za su kwace zaɓe to me sa su kwace wancan lokacin ba allan da ya bashi wancan bayanan ne ya bacci ne ko ya mutu ne ko yanzu shi kenan ba zai bashi ba allah ne bashi allan ba ina nan kuma yanzu lokacin da ya bashi wancan ko kansula ba mu da shi ko kansula wanda ko muna da komai a ƙasa kawansulan mu duk kano jawomin mu duk kano yan majalisa duk kano na tarayya duk kano ga sanar masu amma bai yadda ba dai su da su iya masa na Allah ba da haka ya yarda da abin da suka faɗa sai yanzu su ne masu ya kuma wajensu kuma mutanen nan da kuma wajensu gaba ɗayansu ba wai ba mutum ɗaya gaba ɗayansu sun rabu da kwankwaso saboda shi ganduje shi ya yaƙe shi suke masa wannan masifar sannan sauran da ya ji suka haɗe da su wanda suna tare da shi ne da kwankwason aka ba shi takara suka bar kwankwason suka ci gaba da ƙasa ya kai gaci kuma suka haɗe da ganduje yanzu su ne suke tare da waɗanda suka gangi a can su ne mutanensa masoyansa yanzu ke tare da su su yadda da su yanzu ka ji wannan